Shehu dai ya yi ciwo daidai gwargwado, ya shekara 1.5 yana ciwo, amma a tsaye yake, bai kwanta ba har sai lokacin da Allah ya ikon shi, kwanciyar shi gaba ɗaya bai wuce kwana 5 ba. To shi ne dai cikakken abin da na sani kamar an kai shi asibiti 44, to anan ya samu wajen kwana 40. To a cikin dai na 40 din ne dai Allah ya ikon shi, ba na tare da shi, dukkanmu muna gida, mu hudun duk muna gida, da mu da yaran mu sai muridan shi ne can suke tare da shi, da yaran shi guda ɗaya babba shi ne yake tare da shi. To har lokacin da Allah ya ikon shi, amma mun yi magana da shi ƙarshe, muryar shi bai canza ba, komai na shi bai canza ba, yakan kira mu a waya mu gaisa, mu haɗu da mu da yara duka, amma komai nashi muna ji kamar lafiyan shi kalau, muryar shi kwata-kwata bai canza ba, yanda yake haka yake kullum dai. Maganan shi kenan dai, a rike Allah, a rike manzan Allah, a rike zumunci, a bi shehunne, a rike ɗariƙan tijjaniya, a haɗa kan iyali, kullum karatun shi kenan da mu har Allah ya kawo wannan lokaci. Babban abin da ya fi tsaya min a rai game da shi, to mun so mu je mu zauna tare da shi, sai yake cewa kar mu je mu zauna a gida, wayanda suke gurin shi sun ishe shi, ya ce amma mu bashi kawai sai ya yi izini, in ya yi izini da kanshi zai kira mu sai mu zo. To shine muka bi umarni dai, Allah bai kaddara hakan ba ta sai da aka dare shi. Masoya ɗan ɗariƙan tijjaniya, shehu Allah ya mishi masoya da yawa, da 'yan ɗariƙan mu na tijjaniya, da wa'inda ma ba su ɗariƙa, da daukacin musulmi, kai har kiristoci akwai su da dama waɗanda suke nuna soyayyansu da shehu. To ina ƙara ba su haƙuri, kowa ya bar ma Allah, wannan dama tana kan kowa kuma muƙaddari ne akan kowa, tun zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mu mun zo ne a zamanin da sai dai a rika ba mu tarihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ba mu tarihin shehu Tijjani, a ba mu tarihin shehu Ibrahim da sauran bayan Allah waliyai duka gabaki daya, salihai gabaki daya, ana ba mu labarin su, kowa da hanyar da ya tafi, kowa da hanyar da ya tafi. To saboda haka shi ma lokacin shi ne yayi, kuma hanyar tafiyan shi kenan. Allah ya kyautata namu, Allah ya kara masa rahama, ya kara mana imani gaba daya. Mu dai muna godiya, muna ƙara gode ma Allah ala kulli halin da Allah haɗa mu da shehu, ba wayan mu bane, ba kuma hikiman mu bane, kawai in Allah ya yarda da kai sai Allah ya zaɓe ka a cikin musu mutane bila adad suna burin haka. To wasu Allah ya ije su a cikin muridai, wasu a 'ya'ya, wasu a 'yan uwa, ko kuma sai aje mu a cikin mata kuma muridai. To alhamdulillah, wannan kadai ya ishe mu farin ciki da godiya. Allah haɗa mu shi, kuma yanda ya samu yardan Allah, muna fatan Allah ubangiji ya ƙara nawara gabarin shi, Allah ya haskaka mishi yanda ya haskaka bayan Allah duniya gabaki daya, an san da zaman shi akan harkan Allah da manzon Allah. Allah ya ƙara ɗaukaka. Dan shehu a haka kamar ya tafi ne, amma shehu bai tafi ba. Shehu ya tafi, shehu bai tafi ba. Kuma ala kulli hali muna nan tare da shi insha Allah har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.